Wace ya za a ce mai shayi kai ba za ka hansu tsofaffin kuɗaɗe ba. Wai ya za a hansu tsofaffin kuɗi? Ba a kan me? Ba zan an Kaji mai shayi wallahi wannan sababbin kuɗaɗen ba su je ko ina ba. Ba su shiga hannun mutane ba. Ni ba za su shiga hannuna ba. Baka da matsala zan baka. Wajen Allah ka dafa mai indomi na mana, in ba ka dafa mai dan shi wuce da Allah. Dan da magana ka tsaya ka shi. Zan dafa ma ba ka kwantar da hankalin ka ba wai in dafa ma baka ban tsohon kuɗi. Ya ne shayi mai shayin nan kuma akwai renin wayo. Akwai renin wayo mai shayin nan. Samai ruwan indomi. A damar. A ce wannan indomi din tukunna. Dauko wannan ko tukunya. Ina ma kusan ma tashi ma. In za ka tashi ka tashi da sabon kuɗi. Ma gaba ɗaya ga zafi ga shi gaba ɗaya sai a hankali ma ni wallahi. Ga yamma ta fara karatuwa tattaro min canji na tafi gida. Ya mana. A satso ba sa ka wallahi kai ko da kwashe shi ya ga ga an sa wallahi. Kai da ka san komai. Baka da matsala tun da ka bar sabon gashi na riga na sha shayin nan ko tsohon kuɗi na hannuna me shayi ko wanda ko sisi wallahi tallahi ba za an saba duk bala'in kai ne mi bala'i a nan sai dai kamar account ɗin kan tura ma account dan banda wasu kai ma ka san shi wallahi kai ka san account Wata sabon gani akwai shayi kan haɗa ma yawwa ina ruwan ka nema wuri ka zauna amma ba ka da shi uban ka ka cike kaca rigima babu ko an gama duk zan haɗa ma ta bata lokaci rigima babu to nema wuri ka zauna nema wuri ka zauna an gama ga wuri can ba shi wuri wanda ya ba shi wuri ya kauce zauna Zafi! Sa, yara mai zauna. Ka san wannan rigiman mene? Ba rigima! A kamar mai mai dama tari wallahi. Kamar kadai! Bibita da bakinka! A'a! Kaga dan wahala. Ni magana na da kurma na rigi nan ni ne da wahala. Ka ashe ka maji. Ai na ji. A'a. Kai ne ba gani. Ni dai. Na gama. Ka gama kuma. Alo. Zora mana ina zuwa minti biyu ba. A nan sai ka koma. Badai. Agama, don't worry. Wani. Sallame ni kai. Ni an ga mai na sai sabon kudi ina sai tsawon kudi ne. Kudin da 200. To lati 200 ne. Don ku banka tsawon kudi ne wanda an daina sa. An daina. Ba ka da labari ne an daina. Ba ka da labari ki an daina. An ta kudin ga an ta ka. Wani canji na. Ko kai ma za ka buge ni ne. Samun kudin da ke je ko ina wajen Allah. Akwai shayi, akwai madara, akwai an gaba ku gyara. Aikin banza sai da kashe wando kuke yi, ga mata aiki. Oga, gashi nan. Na kusa. Wallahi
bisa a ka'idar kenan madalla kudin ka 500 ne ranka ya dade 500 sai munafunci kuke kuna kallo na ga ATM ku ne masana'a Okay, the dog banana. So, Are you assuming? I'm giving you money and refusing. I don't get it.